Assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abba Forest Academy ke magana a ci gaba da tutorial ɗinmu na abin da ya shafi forex trading. So, kamar yadda na yi bayanin cewa na buɗe $50 account kuma za mu yi growing ɗinta to 1000 insha Allah. To so kamar yadda na shimfiɗa kamar yadda na shimfiɗa dokoki da tsare-tsare da za mu bi a cikin wannan account ɗin wanda muka yi deposit na $50 account kuma yadda za mu yi growing ɗinta. To so akwai beginners waɗanda ba su taɓa yin forex ba kuma yanzu ne suka fara. To so don haka na yi shawarar zan yi videos guda 5 daga part 1 zuwa part 5 na wanda ma bai taɓa yin forex ba. To ga strategy da zai bi idan na ce a yi bayi ga yadda zai yi bayi kuma ga yadda zai yi sell. So sai bibiye sauran videos ɗin a cikin channel ɗin nawa mai suna Abba Forex Academy don ya ga yadda zai creating account, yadda zai buɗe account, yadda zai yi verification, sannan yadda zai deposit. So da dai duk abin da ya shafi forex trading sai ya bibiye sauran videos ɗin a ciki. Amma waɗannan videos ɗin guda 5 idan ka yi creating account ka yi komi to yana da kyau ka kalli waɗannan videos ɗin don ka san hanyoyin da za ka bi. Na farko dai shi forex kasuwanci ne wanda a kullum za ka iya samun ribar da ko aikin gwamnati kake yi ba za ka iya samun ta ba. Amma yana da kyau a ce akwai strategy da kake aiki da shi, sannan kuma ka san menene forex. Sannan abu na biyu kuma ka sani komi ƙwarewarka a forex ana faɗuwa. Yes, big traders suna faɗuwa. Don haka ka sa a ranka za ka faɗi kuma za ka ci riba. Kuma sannan idan kana farko na koyo to ka yi haƙuri da faɗuwar da za ka yi don dole ne za ka faɗi. Don ka yi trading da demo ba shi an nuna cewa ka iya ba. Ka yi deposit ɗin kuɗinka shi ne ka yi trading da ita, shi ne za ka san da cewa ka fahimci menene trading, ka je ka yi analysis kasuwa da kanka, sannan kuma ka zo ka shiga kasuwa. To so akwai abubuwan da ya kamata a ce ka yi noticing a lokacin da za ka shiga kasuwa ta forex da kuma abubuwan da ya shafi shi forex ɗin. But amma a cikin wannan videos guda 5 waɗanda suka ɗan san menene forex ɗan yi haƙuri. Zan ɗan ma wannan video na farko ina bayani ne akan waɗanda beginners ne ba su san ma menene forex ba ko kuma yanzu ne suke so su fara hudda ta harka ta kasuwa ta forex. To so abinda annan muke so mutane su lura da shi kuma su gane kuma su fahimta. Ita kasuwa ta forex kasuwa ce wadda sai ka sa kuɗinka. Ba za ka sa kuɗinka za ka sai dala ko za ka sai gold ko za ka sai kuɗin ƙasashe ka yi exchange lokacin da suka tashi ka sayar. To shi haka kasuwar forex take. To so in wannan shi ne farkon kallon videos ɗina, ka koma ka kalli wasu videos daga cikin tasha ta menene forex, yaya za ka buɗe account, yaya za ka yi duk sauran bayanai suna can. Idan ka buɗe ka yi deposit $50 account ka yi screenshot ka turo min, na tabbatar da cewa link ɗin da na tura ma da shi ka buɗe, to zan sa ka a cikin Abba Academy class ɗina how to grow $50 account. To so kamar yanzu da farko mun buɗe account kuma mun yi deposit a cikin OctaFX wallet ɗinmu. So yanzu muna so mu je MetaTrader 5 don da shi za mu yi aiki don ya fi sauƙi. So kamar yanzu nan muna cikin MetaTrader 5, ka zo ka buɗe account da OctaFX, ka copy password ɗinka da pin ɗinka, kamar mu ce ga su a nan wurin, ga password ɗinmu nan ga kuma pin ɗinmu nan. To so yanzu muna so mu je mu yi loading a MetaTrader 5. Sai ka zo kamar nan kana farko da ka ɗauko. Idan kana farko sai ka zo nan wurin ka ɗauko MetaTrader 5. Sai ka zo nan wurin inda adda layukan nan guda 3. Ga su nan wurin
inda ada wayannan layukan guda uku sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna zai nuna maka wuri a nan wurin kamar haka, to so sai ka zo nan sai ka danna nan wurin sai ka shiga haka. Idan ka shiga zai nuna maka wannan plus ɗin, ba ruwanka da wayannan da ka gani, ba ruwanka da wayannan account ɗin don naka babu su ba zai nuna ba. To sai ka zo inda adda wannan plus ɗin sai ka danna wannan plus ɗin kamar haka. Idan ka zo nan sai ka zo nan sai ka sa find broker, sai ka zo nan sai ka rubuta Octa FX, to zai nuna maka haka. In ya nuna maka wannan sai ka danna shi. Idan ka danna zai nuna maka nan wurin login, zai nuna maka nan password, server. To nan wurin dama real account ka buɗa za ka bar shi a haka. Idan demo account ne za ka aza, shi ne za ka canza nan wurin zuwa demo. Idan real account ɗinka ne za ka bar shi a nan real, kana ma ka yi deposit ɗin $50 account ko kuma sama da haka. Ƙaranci dai ka yi deposit $50 account ga group ɗin nawa, ko kuma ka yi sa sama da haka. To za ka ga a lokacin da ka buɗe account ɗin za su baka a nan wajen server. Can in ka buɗe can a wancan videos ɗin nawa na nuna maka nan wajen server za ka diba. Idan real account ne suka Octa FX Real, to shi za ka ɗora a wurin. In Octa FX Real 2 shi suka baka, shi za ka ɗora a nan. In ka danna shi zai zo ya hau nan. In ka zo ka canza ka danna wannan zai zo ya hau nan. Idan demo ne ka zo ka sa nan zai zo ya hau nan. To whatever dai a takaice dai ka buɗe sabon account ka yi deposit $50 account, to so kamar ka danna real account ɗin a nan wurin, to shikenan sai ka zo nan sai ka ɗauko login ɗin naka ga su nan wurin sai ka ɗauko wannan shine login ɗin. Sorry, za mu copying, na sami copying, sai ka yi copying ɗin shi kamar haka. Sai ka zo nan sai ka sake dawowa nan sai ka ɗora shi a nan wajen login password ɗinka sai ka ɗora shi a nan. Idan ka ɗora sai ka copying ɗin shi a nan wurin sai ka zo nan sai ka ɗauko password ɗinka. Idan ka ɗauko password ɗinka ga sunan su ne na copying a nan na aje, to so sai ka sa password ɗinka kai copying ɗinsu, sai ka zo sai ka sa password ɗin shi ma a nan wajen password sai ka sa password. To abinda nake so ka lura da kyau, idan har ka sa ka ga nan wurin da yake wannan demo account ne na buɗa, amma ban canza shi zuwa demo ba, na bar shi a real account ɗin. To so idan ka zo kai a nan wurin ko kuma kai mistake wani abu guda, don ya kamata in canza shi mai da shi wannan, to amma ban canza shi ba, na bar shi a haka. Akan me yasa na bar shi haka? Ina son gwada muku wani abu ne. Idan ka zo nan ko password ko cikin wayannan nambobin kamance guda ko wannan wajen demo account, sai ka zo misali kamar nan yanzu na sa shi haka ba daidai ba, to idan ka zo nan wurin nan da aka sa login, za ka danna nan login sai ka jira nan zai hau. To ka ga ce maka fail, ba zai taɓa hawa ba saboda ka yi mistake. Nan mun yi mistake, to but amma idan mun sa komi daidai to ba zai nuna mana haka ba. To yanzu misali kamar gashi za mu ce muna son za mu sa shi yanzu daidai, za ka gani take za ka ga ya hau. Yanzu gashi sai mu ɗauko wannan sai mu zo nan sai mu sa, ka diba da kyau abinda suka baka naka su za ka sa. Sai mu zo nan sai mu yi paste ɗin shi, sai mu zo nan sai mu ɗauko password ɗinmu gashi kamar haka, sai mu zo shi ma sai mu sa shi a nan wurin. Sai mu zo nan sai mu ce demo Octa FX demo account gashi. Sai mu zo nan sai mu sa login. Idan muka sa login to very good, gashi ya hau. Wannan demo account ne da muka buɗa, to gashi yanzu ya hau. Haka za ka loda shi a wayarka. To idan ka loda shi ya buɗe haka, to idan real account ne za ka ga real, ba za ka ga wannan demo ɗin ba. To real account ɗin ka hau sai ka zo nan ƙasa sai ka danna wannan chat. Idan ka danna chat zai nuna maka haka. Idan ka zo nan inda ka sa trade ka danna shi haka, zai nuna maka balance ɗinka, deposit ɗin da ka yi. Zai nuna maka wannan equity, yana maka wannan free margin, yana maka deposit ɗinka. Idan ka shigo nan history, idan ka yi trade za ka gani. To so za mu fara da farko
abin da nake so ka gane yanzu mun ɗora shi a nan wurin. To yanzu sai mu ce shares ɗin da za ka ɗauko ka zo ka sa su a nan wurin don ba su nan, ko da ka shigo wannan na farko gashi nan quarters ɗin nan ka shigo nan, to za ka ga wa'annan. In ma baka gani ba, in ma ka gani to shikenan, wannan ba wani abu na sai mu sa not now, sai mu zo gashi ga shares ɗin da akwai nan wurin. To mukan yi trading na gold da BTC. Duk dai shares ɗin da kake so ka ɗora a nan, sai ka zo na inda aka sa wannan plus ɗin, sai ka danna wannan icons ɗin na plus gashi nan wurin, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna zai nuna maka wa'annan forest metal ga sun nan gaba ɗaya na wurin, sai ka zo nan sai ka rubuta ka ɗauko gold. Gold ba gold yake rubuce ba a can a chart. Idan ka je za ka rubuta a nan wurin, in ka zo na kana son ka ɗauko gold sai ka ce XAUUSD gashi nan wurin, shine gold gashi nan wurin. To sai ka danna shi zai ɓace. To yayi a fiyarin a can a chart ɗinka, sai ka zo sai ka sake ɗauko BTC sai ka goge shi, sai ka sake rubuta BTC-USD. Kada ka ɗauko wannan mai daily, ka ɗauko wannan BTC-USD sai ka danna shi a nan wurin. To so duk pairs ɗin da kake so ka ɗauko, duk wanda kake so ka ɗauka a can ka sa, in dai akwai shi a cikin harkar forest, da ka zo ka rubuta shi a nan zai bayyana. Sai mu zo nan sai mu ce ka misali EURUSD. Ok, to wannan ya riga a fiyaransa a can. To sai ka zo kaman ga sunan wurin EUR ga sunan, sai mu ce bari mu ɗora GBP-USD. Shi ma yana can, ya riga a fiyaran a can. To so amma dai GBP-USD card ga su kana kallon su ga su, duk wanda ka taɓa to zai je can ne kawai direct, ya riga su ka can. To so sai ka dawo baya, ka riga ka gama aza sa nan wurin, sai ka zo nan ƙasa za ka gan su ga wanda muka aza nan. Mun aza wannan XAUUSD, BTC-USD. To GBP-USD idan ka diba gashi nan da na sa shi ya nuna mana can bai hau ba. Kaga EURUSD suna a nan, shi a dalilin da ya sa a can bai hau ba. To so a nan MetaTrader 5 nan inda za ka yi trade ɗin kenan, ka je ka yi deposit a wallet ɗinka, sannan kuma ka zo a MetaTrader 5 gashi. To nan da farko idan ka danna wannan shine za ka ga pairs ɗinka a nan wurin, za ka ga tafiyar su, saboda yau juma'a shi yasa ba sa motsi, kasuwa tana rufe. Amma shi bitcoin yau duk ana trading da shi, ko a yanzu shi yana yi. To don haka so sai mu zo nan, wannan na biyu shine chart. Idan mun ka ce chart, wannan shine chart. Yanzu misali ka danna wannan na farko, ka zo akan XAUUSD sai ka danna shi. Idan ka danna shi sai ka shiga nan inda aka ce chart, sai ka danna chart. To zai nuna maka XAUUSD a nan wurin gashi kamar haka. Yau Friday shi yasa candles ɗin ba su motsi. To so idan duk wanda pairs da kake so ka ɗora haka za ka ɗora. To sai ka zo nan inda aka sa BTC-USD kamar wannan, sai ka danna shi kamar haka, sai ka sa chart. Idan ka sa chart shi ma haka, to sai ka jira, za ka ga shi ya hau. To so gashi ya hau kamar haka. To yadda ya hau gashi a 15 muna a 15 minute chart, gashi nan 15 minute. To so gashi muna a 15 minute, muna a 15 minute chart yanzu kamar haka. To yanzu da muna a 15 minute gashi haka. To wannan shine 15 minute. Idan ka zo sai ka danna tsakiya haka kawai, zai nuna maka wannan shine 1 minute chart. Idan ka danna shi haka zai wannan, ka danna wannan shine 5 minute chart. Idan ka sake danna shi haka wannan shine 15 minute chart. In ka sake danna shi haka shine 30 minute chart gashi, har zuwa 1 hour chart gashi, har 4 hour chart. Duk wa'annan daily gashi ne na processing gashi ya hau. To so wannan duk na riga na sa su ne, zan gwada musu yadda za ku sa su wa'annan da baya. To wannan shine 15 minute chart gashi haka. To so ok, so na mance da wani abu guda.
ya kamata a ce na yi bayanin sa da farko amma ban samu yin bayanin sa da farko ba. Kamar shi idan ka buɗe ka ɗora a MetaTrader 5 ɗinka, to ba haka za ka ga wannan chart ɗin ba. Wannan chart ɗin ni ne na gyara chart ɗin nawa kamar haka. To so yadda za ka yi kai ma ka gyara naka chart ɗin shine za ka zo kaman a nan tsakiya sai ka danna shi haka. Idan ka danna shi haka sai ka zo sai ka shiga kamar nan. Idan ka danna shi tsakiya haka, ka danna haka sai ka zo nan wajen wannan abubuwan gasu nan guda uku sai ka danna shi haka. To so sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, sai ka zo nan inda aka sa kolo sai ka danna wannan kolo ɗin. Idan ka danna wannan kalo ɗin sai ka zo nan. Yadda za ka yi ka kalla da kyau, wannan na farko kana iya ɗauka screenshot ɗin kamar haka sai ka aje, sai ka zo wannan na farko sai ka sa wannan kolon gashi nan, sai ka sa wannan custom gashi haka, ko kuma ka sa duk wanda kake ra'ayi kana iya sawa. Idan ka sa duk zai canza, duk wanda kake ra'ayi za ka iya sawa. To so sai ka zo sai ka sa wannan na ƙasa. Idan ka sa wannan sai ka zo wannan na biyu background gashi nan, sai ka zo nan sai ka sa fari. Idan ka sa fari sai ka zo wannan foreground ɗin nan sai ka sa black, sai ka sa baƙi gashi. Sai ka zo wannan mai bi mashi sai shi ma sai ka sa fari gashi. Sai ka zo nan wannan bar up sai ka sa blue gashi. Sai ka zo nan bar down sai ka sa red gashi. Sai ka zo nan bull candle sai ka sa blue gashi. Sai ka dawo nan bar candle sai ka sa red gashi. Sai ka zo nan chart line sai ka sa black gashi. Sai ka zo nan volume sai ka sa wannan, sai ka zo nan sai ka sa wannan colon gashi kamar haka, sai ka sa wannan colon. Sai ka zo shi ma wannan bid price ɗin nan shi ma sai ka sa mai wannan colon gashi kamar haka. To so sai ka zo nan ax price line sai ka sa wannan, sai ka sa red, sai ka sa wannan red ɗin gashi kamar haka. To so sai ka jawo shi ƙasa haka, ka ja shi gashi ya zo ƙarshe gaba ɗaya. Sai ka sake ɗauka screenshot don kada ka mance, sai ka aje shi ɗin sai ka sa su kamar yadda yake sawa. To so sai ka zo nan mun sa ax price line ko, sai ka zo nan sai ka sa wannan last price, sai ka zo nan sai ka sa black, sai ka sa wannan baƙin. Sai ka zo nan sai ka sa stop loss gashi, stop loss. Sai ka zo nan sai ka sa wannan red gashi. Sai ka zo nan ka sa red a stop loss. Sai ka zo nan a stop loss line shi ma sai ka danna shi, shi ma sai ka sa red gashi kamar haka. To so sai ka zo nan take profit line sai ka danna shi, sai ka sa wannan green ɗin gashi kamar haka. Shi ma wannan sai ka sa wannan green ɗin take profit line, sai ka sa wannan green ɗin gashi kamar haka. Ga su ka sa su kamar haka. To so sai ka zo nan sell line, wannan sai ka sa shi, sai ka sa red shi ma akan shi kamar haka. Sai ka zo nan sell line text shi ma sai ka danna shi, shi ma kamar haka. Shi ma sai ka sa red ɗin kamar haka. Sai ka zo nan wannan su haka za ka sa don ka saita candles ɗinka da kyau. To so sai ka zo wayannan buy line ɗin nan sai ka sa wannan gashi kamar haka.
gashi kamar haka sai ka sa shi kamar haka, sai ka zo shi ma wannan na gaba ne shi ma sai ka byline text shi ma sai ka sa shi kamar haka. To so wayannan sai ka sa su white ga sannan wannan sai ka sa fari, wannan ma ka sa fari. To so idan ka gama saita shi kamar haka sai ka zo nan sai ka sa 7 gashi kamar haka sai ka sa 7. To idan ka sa 7 shikenan sai ka fito. Idan ka fita to za ka ga ya nuna maka haka gashi mun saita wannan abin namu kamar haka. To so wannan shine da za ka saita wayannan candles ɗin naka ka gani. Idan kana so su ƙara girma sai ka sa hannunka guda biyu sai ka ja shi haka gashi kana kallo, hannunka za ka aza guda biyu, idan ka mace shi zai mace, idan ka buɗa shi to zai buɗe kamar haka. To haka za ka yi. To so insha Allahu a videos ɗin namu na gaba part 2 za mu ci gaba da bayani yadda za ka yi growing $50 account. A part 2 zan nuna maka yadda za ka sai kuma yadda za ka sai da sauran abubuwan da suka kamata a wannan channel ɗin tamu insha Allahu. Sai ka danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa a Abba Forex Academy domin mu ci gaba da bayani insha Allahu a cikin wannan tasha, domin ka ga sauran videos ɗin da za mu yi bayani kamar yadda muka yi bayanin cewa insha Allahu za mu zaki sa muku videos a cikin wannan. Sai anjima ma'assalam, Abba Forex Academy ke magana.